dan harba wani su wanne ga tamburan maza zaki dodo uban maza nura ga tamburan maza zaki dodo uban maza nura bismillah rabbana sarkin da ya kagi zamani ka iya muni na yo yau waka ce ta fiddani kogan mu ganawa dan shine ya haska zamani nura ya zagaya kudu ta gabas da arewa yamma yayi suna Allah kayo salati manzon mu shugaba tagun Amina dan Abdullah ba mu san kamar sa ba sa ahali sahabbai wanda ba za na bar su ba nura kowa ya ja da su ni na san dole za ya sha kuna yau baituka na sarkin waka zan yi kai tsaye in dai na zo gaban nura kaina a sunkuye makiya ku gabara hanya ta sai ku kewaye nura sauran mahasada in kun tsorata sai ku kama sunana yau zan faɗa ku ji ai nura mai gidanmu ne wasu ma suna faɗa titin togar uwarmu ne yau zan faɗa da karfi shi ɗin shugabanmu ne nura na miƙa gaisuwa mai gidanmu ina wuni ina kwana ka sa rigar aro wai sun ce ma sayan ta kai kuma ni ina sane rigar aiga dan ta kai komai muke fada ni na san dole sai da kai nura zan fada aji ai babu kamar ta ko cikin raina ban Amina ke dole mu bi ka za mu bi hannunka shugaba kayin kai ne sahibi makiya ku gafara ogan mu duk ku zo ku bi muna da mai hanya ta sako da za mu je rana ka na buga ai dole na baka tambari kuma kai kana sani baka hali na yan mari nura dan binu wani yau kai zan yi wa kudiri nura ko farin ciki yau sallah ake babbar rana to ku za mu je kun mai gida za mu durkusa muka zo gaban sa na san babu sansa karkade dan mene rami ya kusa nura an go mutum Amina baban Umaira mai gidan suna to ni Haruna ne na gainu sa a yau na furta zance na gane dakata yan inuwa a gare ta na yi ban kwana ah